ina da burin na ilimi mai zurfi, ina da burin zama 'yar jarida. Allah ya ga burina a duniya shine yarinyar nan kulluwa ta sami ilimi mai zurfi. Ban nuna ma abin da muka yi a makaranta yau? A'a, ki bari ai za mu zauna in na shigo cikin gida. Duka abokanai na sun yi aure da na miki magana sai ki ce karatu ko sauraro na ba ki yi. Kullum idan aka aike ni gidan sai ya dinga mun wani irin kallo. Gwara ai mata aure kawai, in kuma shi yake bukata aurenta ba sai a haɗa su ba. Kulluwa za ta yi karatu. Ta yi mana gaskiya? Ta so ta ciye kisan ta tafa. Sai dai ni in zo. An kai haike wayar aiki kana ji ta faɗa yace da ka dafa mata shayi ya zo ya rarime ta. Nan fa ba a can kike ba fa. Nan a gidanku kike na ƙauye. Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka kuke so in goyi baya a ci gaba da ke ta haddan mata? Baban aka duba abin da ya samu kudu ba laifin ta bane. Ba za mu yadda ka aure lalatacce yarinya ba. Na ga ƴan matan da aka faɗan nan tare suka bar garin nan. Duniya ta ishe ni ba ta mako burge ni kan abin da ya same ni gara ma mutuwa ne. Kin ji abin da na gaya miki. Ki tattara ina ki bar garin nan kar ki ƙara dawowa. Idan kika sake kika dawo kuma Waye? abin da ya faru da ki. Yamma? Ke kika dawo. Tun lokacin da wannan yarinya ta sa kafarta a gidansu take kokarin ta shiga ta fita ta raba shi da iyayensa. Lallai laifin da ake tuhumar wannan yaron ya aikata shi. Ina cikin tsaka mai wuya, amma na san Allah zai kawo min mafita. Garin ya kuka bari har ciwon ya ci jikinta haka? Hanya Allah ta fita caliyawa. Ni dai addu'a ta Allah baki lafiya. Dan Allah ku bani na mutu. Ko na huta da bakin cikin duniyar nan. Waye? Kullum mutum ya dawo gida sai ki daga tambayar waye kaniyar kici. Waje kika gina min gida. Zo mu shiga. Ni gaskiya ba zan iya shiga ɗakin ka ba. Ke zo mu shiga ɗaki na ce da Allah. Ya za a yi a dogara da wanda yake shan giya gurin ceton rayukan mutane? Idan kin ga ba za ki iya ba akwai likitoci da yawa wanda za su iya yin aikin. Kin gane ai? Tun daga ran da kuka yi aure kai da matarka bata taɓa fashion clothing ba. Wace irin soyayya ko gani tsakanin yaran nan har kuka ce wai sun fahimci junansu. Mu muka ga soyayyar gaskiya. To me yasa kuma yanzu ta zo ta ce ba ta san shi? Ita za a tambaya. Gaskiya ba na so. In Allah ya da abin da kika ke ma za ki. Rufe mutane bai. Zancen banza zancen waje. Shi ya ƙara birkita min rayuwata. Kwarai da gaske ba laifi bane ba mun gode da abin da kika yi. Daga ɗaurin aure sai ka ce baka zumuɗi? Za ka je ka siyo giya ne ko? Na tada don maka. Ka amma gaskiya kin burge ni. Wace ce ke? Ai hadar mijina ne. Mama za ta wuce ke zo. Ashe kin kusa ki tafi gidan ku kenan na kusa sake. Amra ba zan iya zama da yayanki ba. Wallahi ba zan iya bane gidan mu zan tafi. Wai ke halacce? Me yasa ba za ki ta hanya ta ba? Shekarunka nawa? Ni zaki wannan tambayar ta rainin hankali? Ina neman hankalin dan ban ganshi ba balantana a raini. Tabbija. Allah wadarar rashin zuciya irin taki na dira. Me kike nufi? Kina son shi baya son ki. Kai ki shiga hankali. Kin ce kika waye. Yanzu mu a matsayin mu na iyayenka duk zaɓin da muke maka a baya. Dan Allah ku ta kuma mu office na kun ji. Ba na son naci. To shikenan. Tabbe. Ki hakuri. Ai idan kika na tura wannan sako sai dai sakon mutuwa wallahi. Mata da yawa da kike tunani sun fi ki komai. Da Allah. Ina da cikin sati 5. Cikin wa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
kin wulakanta ni da mahaifiyata. Ba zan taɓa yafe miki. Wallahi kaga kashe min mahaifiyata, wallahi aiki asibiti bai dace da kai. Aiki ba zai wuce wata 6 a duniya. Wata 6 kullum ya rage. Hajiya, wata 6 fa ba kwana ɗaya bane. Ya aure ni bayan wata 6 ya sake ni kai ka aure ni sai ka ce mu ba musulmai ba. Ya awal zai mutu nan da wata 6. Ransa a hannun ka yake? A'a, likitoci ne suka tabbatar da haka. Kai da bakinka kake cewa ka sallama a wani ne. Zainab! A brother, they say, is a gift to the heart and a friend to the spirit. One is cool, calm and collected. The other one is the jovial, extrovert and playful type. Meshada Global Resources Limited. Zaki ce kowace ce aura. Zainabu Abu. Ba zan so ganka cikin wannan matsakaicin halin da kake faɗa. Zainab. Can ka je kai rayuwar ka bar mu mu yi rayuwar mu. To ni dan Allah ki haƙuri. Kin ɗauko hanyar da zaki rasa ni gaba ki. So kake in taka dokar ubangiji? To ni soyayya ta ba makauniya bace da zaka kai ni ga halaka. Zainabu Abu. Ni Zainabu Abu nake so cikar burina bayan ke bani da kowa cikin kalbina. Kyauta wacce za na fi so a ce mini kaka tafiya garin da ni na fi so aure ɗakin ka zance zamin ne so abin maganar ka bacin rai abin da ba na so in ji an kushe ka a gona ka wuce kowa kai baka da tamka na san maka mata kai ka mace babban burina. They have always believed in a cordial relationship between themselves. But there was a twist when they had to share a common factor. What is it? Find out in Zainabu Abu. Ba na son rabuwa da shi. Ba shi da wani buri illa ya ganni a cikin farin ciki umma. Karfa ta gama ta kaba ta juya min baya. So kake ya mutu ka auri matarsa? Wannan wani abu ne wanda babu makawa sai. Babu wani mahalukin da ya isa ya san ranar mutuwar wani. Ina so kika shawaran ki. Da tabbas ba zan aure ka ba. Mugu. A movie produced by the king of Kannywood box office, Abubakar Bashir Lishanda, written by Yakubu M. Kumo, and directed by Alilu. Habib, lafiya koya. Ina so in tabbatar maka cewa yadda ka sadaukan min da budurwa kana aura, ni kuma zan iya sadaukan maka da raina. Inna lillahi. Ga bindigan nan. Ka cika burinka. Zainabu Abu, find out. Gatin na ce. Ke? Kuma ki shiga. Shiga cikin gidan. Za ku shiga cikin ko sai na biyo ku. Shikenan daga yanzu ko a waya kuma za su zo ba karama. To yanzu da ya hana ku tsayuwa da samari mazajen aure ya samo muku? A'a, wace irin magana ce? Gaskiya Kabiru abin da kake ba. Ai wulakanta mutane ba shi. Akan me zaka koran masa samari yanzu suka shiga gari suka ce gidan nan an hana tsayuwa da samari ba ku goga masa bakin kai. Wallahi hajiya ta ce kawai saboda ya gaba ko su ne. Wallahi idan Yusuf bai dawo ba Allah
tsaya in ma ta ce maka Allah ya kuma sai ka da kai ni dan baka da kunya. To menene a ciki? Idan aka hana su zuwa kofar gidanmu a sai mu bi su mu je mu nemi inda su. Ka ji fahimta da aka yi jefa ƴaƴan. Kamar mu aka koran mana. Ina hire yau. Kabiru yaushe ka zo? Na zo ka ga abin da za a yi. Zo mu ci. Wallahi ke kai ya ko shi yake dawaye mai abu yake a mutane a cikin gidan. Ba mu za mu yi ba mu da manyan ƴaƴa. Wato abin da san hada da hakuri. Da yanzu kaɗan ma ka gani. Sai ran da ma bana nan. Assalamu alaikum. Anti? Lalle. Ya babba kai ne a daren nan? Ni ne wallahi. Wai an kuka jefa da abin nan ne stool din mai glass sun fasa ko? Kai dai ba sai hakuri ba su Haidar. Ai Haidar yanzu ya bacci. Ba dan haka ba da na ji na mai admission din zuwan ka. A'a, waya ga hannun damun baba. Wallahi. Kwarai da gaske. Asan dai ina gida to a guri na yake bacci. Yanzu nan ma aka ɗauke shi. Wai baka ga me mana ba a cikin yaran nan ko? Ina, ai me mana mutum ne kirkici ai ni ba taɓa ganin ta ma tare da wani ba. Ai na sai yarinya kirkici ba ta cikin irin wannan hayaniya. Ina ganin kamar ta yi halin mahaifiyarta ne. A'a, ko dai halin mahaifinta. Babban ya ko za a zubo tilin ne? Ina na ƙoshi yanzu ma nake shirin zan tafi gida. Dama wannan ambulan ɗin ne na sako. Sorry dama ina son ci da kai mun bukin flight ni da ɗan auta. Haidar da shi za mu je Lagos. Da na so a ce na wakilta ka, to amma saboda ina ganin akwai waɗansu muhimman abubuwa gara dai in je da kaina. Sai da safe. Ai ni da na so shirin zuwa gidanki na ce in je laifin me nayi? Haba Hajiya, ba wani laifi da kika yi wallahi, zama ne da baya samuwa yau China gobe Dubai. Kai, ina za ka? Ina za ka? Aikin kin ko? Kawu kenan. Zarabiya? Kawun mama. Ayya, Sannu ya garin? Kawu. Je ka waje, idan an jima na koma ɗakin ka shigo. Ya za ki hana shi ya shiga shi da ɗakin mahaifiyarsa? Haba. Ki shiru, biki san laifin da ya min ba, shi ya san abin da ya yi. Tun jiya yaron nan nake neman shi, wallahi ban gan shi ba. Wayar shi ma idan na kira baya ɗagawa. Allah sai ki mama an sace. To kin ji. Kawu, kar ka shiga min ɗaki ka fita na ce so kake sai mutanen cikin gidan nan sun ji abin da muke ni da kai? Wallahi na aji ba, na aji kayana ba, kuma ba wanda ya san da na aji kayana sai ni nan da wakuna. Ba ka da wata ajiya fita, ka waje na ce waje ko? Kaga ka waje ka. To shi kenan ni ba ƙara na ma ga wa a ba ne gaba ɗaya ba zan ƙara shi ba. Haka yaran nan. Kin ji ko? Ya za ka yi? Yanzu dan Allah waɗannan 'yan baka idan suka ji me za su ce? To dai ka haifi mutum da baka haifi halinsa ba. Yanzu wai dan girman Allah ya shi kenan mu muna nan muna zaune zindin da mu amma ya ɗauki wannan ɗan ƙaramin yaron wai da shi zai tafi Lagos. Kuma magana harka ta arziki. Ka daina ma wannan maganar. Kai ka sani ni na sani lokacin da kake karami kamar shi baba yana yin tafiya da kai. Akan me za ka yi ƙorafi? Shi kenan. Ya dama na zo ne wallahi akwai wani abokinmu ne yana aure to muna so mu dan je gurin a dan ina zuwa a san cewa dan gidan Alhaji Ciroma ne zo shi ne yake so ka dan ban wasu yan kuɗaɗe
ba zan iya bayarwa ba. Ya ba wasu kuɗi ba ne fa da suka taka kara suka karya, just 200,000 naira ne ba. Ni zan wuce gida. To Allah ya sa. Uzairu, na za ka tsaya ka ci abincin mana. Ba zan ci ba. Na ce ba zan ci ba. Kawai mutum ya tattara dukiyar ubanmu, babu wanda yake jin daɗin dukiyar, daga ke sai shi sai ɗan ɗanku. Mu muna nan mun zama almajirai mu da dukiyar ubanmu. Kai mutane. Idan ka sake buɗe baki ka ce dukiyar ubanmu nake ci, wallahi sai na koya ma hankali. Gumi na nake ci ba dukiyar ubanmu ba. Zuwa ne karatu. Na samu kwali mai kyau, na nemi aikin aka ɗora ni akai. Kai ba za ka gode mun ba ma? Da na zauna akan dukiyar ba na lalata dukiyar, ina killace ta, ina kula da ita, da wani akan dukiyar ba sai da gara ma zai muku ba. Kana da wani dukiyar ba mu nake ci. Ka san irin kalmar da kake faɗa a kaina, idan ba haka ba rai zai ɓaci wata ran. A dawo lafiya mai gida. Thank you love. Kai da gida. Na rantsi da Allah na sake dawa gidan nan idan wata wallahi na watse mar kwakwalwa ta. Ismaila, da Allah zan fita zan je gida, ko da ka tambayi ne aka kawo ka karba ka aje mu, so nake na je na dan watsa ruwa na dawo. Ka je kawai ka sa ranka kamar kana waje. Hai, gaskiya Rabiu ka fi karfin wannan tsohuwar roba kana dan gidan Alhaji Ciroma, amma ka zama abin kwatance a cikin kasuwar nan, sai zirga kake. Haba Rabiu, dukiyata ta mahaifina ce, dukiyar mahaifina ta sace, mahaifina shi ma da haka ya tara dukiyar da ya tara, sannan shi ma ba a gurin mahaifin shi ya gada ba, saboda haka a rabu da ni na ci gaba da neman yadda zan yi. Shikenan, a sauka lafiya, sai ka dawo dan Sai na dawo din. Allah sarki Rabiu bawan Allah, bai damu da abin kowa ba. Ai wannan abun ai ba bako bane a cikin gidan nan. Taɓeja. Haba, san da fa zan shiga alwalan nan, na bajja kan nan da wayata ina kallanta na shiga alwala. A'a, ina fitowa na ga jaka ba yadda na batta ba. Ina duba ba waya ba kuɗi na 60,000. Ai ku Hajiya sai dai ki haƙuri. Dama wallahi ɗazu da na ganshi iya ta raɓe na san kawo akwai abin da zai a cikin gidan nan. Wai kowa cewa yake kawu ita fa sata idan an yi ta bincike ake yi a gane waye yayi, amma ba wai a ɗauki laifi a ɗora mutum ɗaya tak ba, haka ake yi. Haka fa ƙawata fa ta zo fa ranan kwanaki aka ɗauke mata waya ko magana ban yi ba. Kuma sai aka ce shi ne. Sai dai fa mu ki gaskiya, amma kawu ɗanmu ne mu duka, saboda haka duk gidan nan ba wanda yake ɗauke sai shi. Ni fa Hajiya Rabi kin sani sarai na fi karfin abin da yaron nan ya dauka, amma babu dalilin da zaki daga hankalinki ki ki gaskiya kiri ki zauna kina irin wannan ta da hankali. Ni ma fa kawun nan dana ne, ai jajantawa ya kamata ki min, ki kira yaron nan da rufa asiri ko wayar ma ya bani, amma duk da haka ni ba zai zama a sanadi na ana wannan hayaniyar ba, ni na tafi. Yi hakuri Hajiya, bai kamata ki tafi da fushi a ranki ba, ki hakuri. Hajiya Jamila aka sace wa kuɗi da waya. To waye tambaye ka? Gaskiya faɗa. Na faɗi gaskiya. A to yaro dai gaskiya ya faɗa. Ƙwarai da gaske. Ina kawai ki? To ba gashi ba magana ta fito? Dama babu wani ɓarawo, kowa ya san ɓarawon gidan nan. Hajiya, ni kuwa ina jin ciwon duk lokacin da zaki ce wa ɗana ɓarawo wallahi. Ina fa ganin girman ki ba na son tashin hankali. Hajiya dan Allah kake kuskure ki ce da kika ga umma na magana gaba na. Dan wallahi ba zan yi shi. Dan me yasa zaki ce wa kawo barawo? Ga mishi ba barawon bane? A gidan nan wake da gidan nan babu wanda bai doke ba, duk barayi ne ku kuma kuna. Ke dan iyayen ki kina cewa kowa barawo ne a gidan nan? Akwai barawo a gidan nan da ya wuce. Kama ita za ta ya mutane fitsara. Barawon bane? Tattaka ta. Sai ya dauke ba dama mutum ya ajiya ma Aisha. Hajiya, ki haƙuri, zan sa a nemo shi yanzu. Duk inda kuɗinki yake in aka haɗa kuɗinki da wayarki za a kawo miki. Sannan ku kuma kwantar da hankalin ku daina wannan hayaniyar saboda bana so ba bai tashi yana bacci. Kowa ya wuce. To Allah ibada hakuri, ni dai ba zan zama hakuri Hajiya, ki gaida gida daga zuwanki
daga zuwanki ɓaran sassatau masu dogon hannu sun ɗauke miki waya. Barayi, ai wallahi talla an yi asara. A gidan nan dai an yi asara, wallahi an yi asara. Sata, dole a faɗa, dole ne. Ni dai a kullum ina ƙara jan hankalinku. Dan Allah, dan Annabi, kada ku ɗauko min magana a cikin gidan nan. Kun ji ko? Haba anti, kullum magana ɗaya. In dai ni da Haidar ne a gidan nan ba za ki taɓa jin wani abu akan mu ba har abada. To ai an fi sa masa ido. Domin ku shi ya fi kowa kusanci da mahaifinsa a cikin gidan nan. Anto idan na je gurin baba shine za a ce na yi laifi, ni fa ba na so in je gurin kowa an ba baba ba. Ai kuwa ka shirya tafiya gobe. Kai ai gobe yanzu muna Legas. Kin san da ni baba yake zuwa gurin mitin ɗin shi. Wataran kuma sai dai ya aika mu da wani. Ka ga na hannun daman baba. A'a. To ai kowa ma na hannun daman Alhaji ne. Shi dai Haidar lokacinsa ne kawai. Kowa yake karami a cikin gidan nan a hannun daman Alhaji yake. Kawai shi sa'ar Haidar saboda shi dan auta ne. Kawusti. Madalla ne. Kawusti. Ni fa akwai kayan aiki a jikina amma ba zan iya sha da fiyo ta ba. Ka ba da kuɗi tun nan kai akwai arziki a gidan mu. To abin arika mana. Rigen mana ko billahi lazi idan ka ja in ba sai na ma akuyanci wa Allah ya tsina. Arziki garin. Kawai kai ɗan yunwa ne. In dai kaga ta ba daga an baka gari ke sai ka baka zuke. A ji batirin alaitiro ma. Allah sarki. Harka ta ce? Ya kuma gashi. Sati da ina ce. Ko ɗoro rabi da shi gashi. Ana ji na? Wani na kashe karɓo mana kayan aiki wajen nura danna domin ya kamata a girmama wannan abu. Ka gane. Gashi. So da kayan aiki. Ni aka fi wa sauki. Kana da matsala. Kai duk lokacin da aka ce karɓo sai kayan. Aka fi wa sauki. Allah. Kaga wannan fa. Wallahi. Kamu gani. Kamar za ta yi tanke ba. Kamu gani. Ha ni na san kuɗin waya a saye ki. A saye ki bai san kuɗin ta ba kawo ni zan kira in ji dayi. Wai ina kawo ne? Tun jiya da ya ɗau kuɗin hajiya da wayarta bai dawo ba. To waye tambaye ka? Shagen surutu. Ba daidai bane a kyari yaro. Wato in gane abin da nake bukata da ku a gidan nan, yaran nan gaba ɗaya ku tare ku zama mutanen kirki. Kai Uzairu, babu inda ban kai ka ba. Na ɗauke ka na kai ka ƙasashen nan Asian Tigers inda za ka je ka koyi abubuwa practically ka kasa. Na dawo da kai Western World, na kai ka London ka kasa. Na dawo da kai gida Nigeria, you know? An kai ka kamfani, ka yi handling ka zama manager, accountant ka kasa. Da kake bukata ai. Shi sa kullum nake yaba Rabi'u. Kun gani? Yaran nan ba yadda za a yi zo ya tambaye ni ko kwabo. Kuma duk abin da ka dora shi Allah da zai yi shi perfectly yadda ya kamata. Amma kai kana ta yawon gargaɗi da dangi. Me ya amfanin wannan? Kuma ban taɓa ganin ya ɗauki ƙwandala ba a cikin irin abubuwan da ake ba musu na amana ba kamar shi kawun ba. To Alhaji daɗin abin da ya ba a taɓa kama shi a waje ya ɗau kayan wani ba. Kin ga daga kin gaskiya sai bata. Duk barawo ne kuma sata ce. Kin gane? Da ya ɗauka a waje da ya ɗauka a gida duk sata ce. Abin da nake so da ku yaran nan ku zama na gargaru. Ke ina Nadia ba na son in shigo falon gidan nan rika ganin karti da wasu kaftan takalma da wando iya kwauri. Ba zai yiwu ba. Wadda ta fito da miji in ba haka ba ni kuma zan ɗauki shawara. Kun ji na gaya mu. Ina dalili? Ba sai kai wa Kabiru magana ba ya daina koran musu samari, ai shi yake korar su. Ke kam Rabi ki shiru da magana nan ya isa haka. Ki kyale shi. Ba na san ina magana a min wannan abin nan din. Yanzu zan je Lagos da shi dan auta za mu je in Allah ya yau za mu je mu dawo jirgi na jira na. Saboda haka in na dawo zo in ga canje-canjen na abubuwan da na faɗa.
Allah ya sa tashi mu tafi ina hulaka ka bata a mota ko kaga dan gidan mowa amin amin ina da dan korafi ne. Wani korafi? To dai shi kenan. Baka da wani korafi mara zuciya. Yanzu ke kuma sai ki je ki shirya mu zo mu tafi gidana saboda mutum ne tana ta ce min kwana biyu ta ganki ba. Yes bro, amma fa kafin mu karasa za ka siya min ice cream. Inda kudin ki ba? Wannan lafiya salam kuwa? Ya Uzairu ne sai haƙuri. Je. Assalamu alaikum, dear. Sai yanzu? Kaga kawai ka same ni a gidan yayanmu. Yes, na ɗin dai. Yanzu fa. Okay, to sai ka zo. Wai waye wannan nake magana shi? Faruku. Ɗauka wani ne. Wayan na kira shi da tatas. Yayana? Na barka ne. Wallahi lafiya lau. Yanzu sanin. Dama ina kusa. Har ka ƙara so kenan. Wallahi ina kusa na ce kawai bara an ƙara so ashe kuma in ba kusa ƙara so. Sanda fa. Hello? Yes, it's Kabir Chowk. Hospital? What? You mean my father? Which hospital is it? I'll be there in a bit. I couldn't tell that. sai dai haƙuri ga sanan duka su biyan Allah ya masa rasuwa sai haƙuri. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba ya rasu haka ma Haidar. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Su wai suka kawo su? Wanda ya kira ka yana ɗaya daga cikin wanda suka kawo su, kuma ya ce sun je hanya za su je airport ne suka ga motarsu tana ta juya a gefen hanya. A cikin document ɗin alajin suka samu nambar ka. Direban kuma fa? Oh, yana emergency, ana ba shi kulawa ta musamman. A fara gaya wa mutane cewa ƙarfi ku bayan sallar la'asar a ce na isa. Cikin Allah mai rahama. Allah ji kanka, Allah ji kanka, Allah ya kyautata bayanka, Allah ya kare maka dukiyarka baba. Baba, Baba. Dan Allah ya. Na shiga hukuma. Wallahi ni ma mutuwa zan yi zan ba haidar da baba. Kamina ke haƙuri, Allah ba ya yin ba daidai ba. An kawo su Allah ya jigan alaji, Allah ya gabata musu. La sarki alaji, Allah.
a kai gawawwakin nasu ɗakin hajiya umma to in ya so kafin a kawo likafa ne a yi musu to ai mana jagora a'a kabiru dufa min asiri dan Allah wallahi tsoron gawa ce da ni dan Allah dan annabi kar ku kai min gawawwaki cikin ɗaki dan Allah ku taimake ni ku rufa min asiri mafarki ma zai fa Allah ka ina asha mu kai su falon hajiya rai haba Kabiru haba dan Allah haba ɗazu-ɗazun nan fa na sa aka share ɗakin aka goge yanzu Kabiru kai baka lura bane har yanzu jini yana zuba a jikin su kanni ne da jinin mutum wallahi tallahi ya Kabiru ai kai ma dai abin ne a duba dai a gani me zai hana a kai su ko da wancan toilet na BQ in yi so in ma wankan ne sai a yi musu a can amma gawa kuma a falo gawar baban za a ɗauka a kai BQ a kai su ɗaki na ko da akan gada ne a ɗora su a kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba hanzarta ku shiga da su kada ku bar su a nan wajen na rago na abale ina farin cikin tela muku masoya wata sabuwar manhaja mai suna Hello App kuma wannan manhaja za a iya rika samun ta ne a Google Store Play Store din ma ɗaya ne amma dai ka shiga Play Store din kai installing ka shigar da bayananka duk wasu fina-finan mu da kuma web series da muka yi su lokutan baya da kuma na yanzu za a rika tanewa da su da rabbana ni da 'yan uwana mun je mun duba kadarorin baba da ya bari na garin nan. Point of correction bro, ai dukiya yanzu ta muci dukiyar ba za ka ce arzikin baba ai yana can a kushewa tare da abin da ya aikata. Na ji mun je mun duba kadarorin yanzu na ji magana. Kin san me? Babban mota zan siya. Ke wallahi na wasu yafi naki dandan ƙareriya zan ɗauko. Kamar yadda shari'a ta tanada, na farko sai an cire hakkin Allah sai a cire hakkin mutane sannan sai a raba sauran abin da ya rage. To alhamdulillah wajen wata ɗaya da ya wuce kafin baba ya rasu ya fitar da zakka saboda haka an cire hakkin Allah. Yanzu abin da ya rage shine a bincika mu ji akwai mutanen da ke bin sa bashi ko cikin abokan sana'a ko wanda aka yi zamantakewa idan an biya su abin da ya rage kuma sai a raba. Kebi na ji ka lissafa komai baka sa maganan gidanka ba mu je mun ga gidan da kake ciki ba. Gidan da nake ciki gidana ne ko ka manta? Ai wannan gidan baba ne dan da wayo na baba muke zuwa ake gina gidan nan.
Ke, sake jin bakin ki a nan wurin. Sake je ki Dan me? magana. Ai dama na san cewa sai ya nemi yayi sama da fadi. Dan me za ta yi shiru? Ba zai yi ba. Wallahi ba za ta yi shiru ba. Bari in gaya maka. Wallahi gidan nan ba zai yi kace naka bane. Saboda ni ka hana ni shiga gidan nan ya fi so 3 yana hana ni shiga. Da haka Uzairu idan an tashi raba gado gidan nan a samun a cikin kaso na. Kai kawo karka ce za ka yi rashin kunya ka ji ko? a babu maganar rashin kunya fa a cikin wannan al'amari. Magana ce ta kwatan haƙƙi. Idan kana son kanka da lafiya kawai maganan gidan da kake ciki a tsoma ta a cikin gado. Haba da Allah me wannan kuke tare jijiyan wuya akan gaban duniya? Shi kenan mutum ya haifi ya mutu ma bai huta ba. Ba daidai ba ne bai kamata ku bari duniya su ji kan. Jarau. Ai gaskiya gaya ma. Wanda gaskiya gaya mun kar ka sake sa mana baki in ba za ka yi fight kai dama abin duniya fa bai dame ka ba. Mu ya dama in ba za ka yi fighting for our right ba just keep your mouth shut. Malam Rabi'u mai tawakkali ishiru. Kabiru ka ji tsoron Allah kar ka cinye hakkin marayu kar fa ka je ka ci wuta a cikin ka ko kuwa hajiya. Shikenan naji na haƙura zan saka gidan a cikin gado amma abin da na sani shine ni da baban mun yi magana baki da baki ya bar mu gidan. To ai wannan shaida za ka kawo a rubuce da saka hannun baba da stamp lawyers and everything sai mu zama convinced. Amma babu yadda za a ka zo mana da magana ta fatar baki. Magana ta fatar baki ne ni ma sai an ce wancan estate din ai na wani ko za ma ka iya zuwa kai rubutun ka zo ka ce gashi gashi. Zan yi rubutu mana boko ai ba ƙarya bane kai me yasa baka yi ba nan muke fama da kai tun kana yaro ka je ka ki zuwa. An kyayi. Kai kuma da kake magana dama mutum ai halinsa yake tunanin cewa kowa yana aikatawa. Ni dai na san ba zan taɓa muku ƙarya ba. A da kenan amma yanzu babu ƙaryar da ba za ka iya mana ba. Ƙarairayi daban-daban wannan ma na san ita ce ta farko. Akwai wasu ƙarairayin kana nan kana ƙirƙira sai daga baya za ka zazzago su. Bari ka ji wallahi da wayanmu babu yadda za a yi ka mana wayo akan dukiyarmu. Kai gidan da kake ciki ma dole ne ka biya kuɗin haya tun daga lokacin da baba ya rasu to dead. Kwana ɗaya idan ka ƙara wallahi yana cikin lissafi tun da ba gidanka bane gida ne na marayu. Kwanta da hankalin za a ci gaba da tattara duk abin da ya rage a sauran garuruwa in ya so nan da wata ɗaya na san an sai a raba gado. Aina wallahi ba zai yi ba bayan na san ni mai kuɗi ne a ce wai in jira a raba abin da yake a ƙasa daga bisani idan an karɓo sauran araba billahi lazi hajiya ba zai yi ba wallahi sai an ba mu kuɗin mu. An ce ya bar dukiya mai yawa amma ya rasu ya bar yara marasa hankali ba duk a cikin 'ya'yansa mutum biyu kadai su ne kawai mutanen kirki daga babbansu sai ɗaya daga cikinsu ɗan kasuwan nan ya ma sunansu Rabi'u. Yes, Rabi'u. Amma shauran duka gidan mutanen banza ne. Ina ku Nadiya? Nadiya ai mutuniyar banza ce. Ai, na san ta a Instagram. Dan ta yi posting a Instagram, aka yi mata comment da bai mata daɗi ba. Na'am. Ba ruwanta sai ta zagi uwar mutum ko uba mutum. Subhanallahi ga uba mutumin kirki mai taimakon al'umma da kyautatawa. Kai Allah ya ji kan Alhaji Turoma. Amin, amin, Allah ya ji kan shi. Allah ya masa afuwa. Amin, su mamu, ku ci abincin ku. Kake tufa ne? Ka rike canjin. Wa alaikum assalam. Na rantse da girman Allah ba za ka sai na ji alati idan kadarori ba su rabu ba ai kuɗi za su rabu. Kai kawo me haka? Kai wani irin marasa. Kai me kake da bakin cikin jin daɗi ne? Ya zaka rabu na lakuce mai. A kai babu maganar rashin kunya. Kuɗi ne na mutane mutum babu adadi ka haɗe ka dankare kawai kowa ba da account number a rarraba kowa ya ji alati. Kawai. Yanka ne wallahi. Ya kunya hakuri yau alhaji ma na yake ne yawa. Kina faɗan Haidar na ma tuna wani abu. Akan magana Haidar
za mu tsaya mai bincike idan haidar ne ya riga babu mutuwa fa ila alhamdu amma idan babu ne ya riga haidar mutuwa to shi ma yana da haƙƙi Allah sarki Uzairu ashe gaskiya kake faɗa dama zalunci kala kala zaka shirya kenan yo wani haidar gawa tana cin gado ne zaka ta ba shi a taba ba gawa ma kudi ne to wallahi sai dai kai ka dauka alaka kana amma ba zai yi a dauki kaso biyu a dauka a ba gawa ba kayan kan ila ma motar nan da kudin ta da mai yake shi ya Uzairu mu je ka dauko mana mota mu bi shi which one be your own me na ka ciki ka dan gidan mu ne shishigi mana gara utalla shishigi wannan na ruwanka munafaka kallon zuciyanki kalan kayan dala mu ce mu je dala mu je barka da zuwa my sweetheart mu shiga daga ciki ba mu gidan ku ai ba zai shigo ba yanzu naga gaba ɗaya a rikici gidan yake tunda baban mu ya bar duniya wallahi ba lafiya gidan nan da ka zagi sai gutsur soma wai kawai dan an zo magana rabon gado shikenan wannan rikicin ya tashi hai kin san haka ne sai hakuri a yanzu a dai ci gaba da hakurin kawai shine to ba ki ku kai ne dan kin san gidan mutuwa irin wannan babbar rasuwa za ku dade kuna karɓar masu zuwa gaisuwa to ka san gidan mutuwa amma wannan aminin abbanmu ne da shi aka yi zaman makoki sai dai in wata ziyara ce ta kawo shi aminin marigayi ne alhaji ai har na isa gida sai na ga kiranka kuma ka ce in dawo gida shine na juyo gaskiya ne ni ma da yake ban jima da zuwa ba ai amma lafiya kuwa dan na ji ka ce a haɗa a gida kuma kana son ka ga kowa da kowa gaskiya ne abu ne wadda ya shafe ku gaba daya ko in ce shafe mu sannan kuma ya shafi dukiyar marigayi ganin alhinin da muke ciki da kuma abin da ya faru shi sa ban zo da maganar ba sai yanzu wasu dukiyar ne a gurinka? wato abin da ke akwai shi ne kafin rasuwar marigayi da kwana 3 ya amshi wasu kuɗi a hannuna muka yi da zumman zare rubutu kuma Allah ya sa ya yi tafiyan da ya zama shi ne sanadiyar ajalinsa koran da Allah zai karɓi ransa ma mun yi waya da shi ya gaya min idan ya dawo daga Lagos to za mu zauna mu yi rubutu kamar yadda muka yi alkawari da shi shi sa yanzu na zo muku da maganan don ku sani Allah sarki alhaji ai mun san tarayyarka da babanmu batun yanzu ba kuma wannan abu ne wanda dama an saba yakan tura ni magurin kan jin karɓo ma mishi bashi sannan kai ma kuma yana baka wannan ba wani abu bane Allah ya yarda amin to wai ni duk wannan kunshe-kunshen da ake wai a fito da maganar nan a faɗa mu ji mana nawa ne kuɗin ne ba wasu kuɗi ne masu yawa tsakanina da shi ba wanda bai wuce naira miliyan 50 ba miliyan 50 ne kawai miliyan 50 babu rubutu a wannan zamanin wadda ma ana haka? haba ya Uzairu alhaji abba ne ba dukkan mu dinnan mun yi wasa a hannunsa kuma kun sani cewa aminin mahaifinmu ne tare suka taso me ka sani akan kuɗi wannan zamanin amine nawa ne suka ci amanan aminansu akan kuɗi waɗanda ma suke raye
balantana shi abba da ya riga ya mutu ba zai taso yi shaida ba. Uzairu, ni kake gaya ma wannan magana? Alhamdulillah dukkan kunan kowa ya san cewa na fi karfin naira miliyan 50 kuma kun san tsakanina da mahaifinku. Ina ga ban cancanci wannan abin daga gare ku ba. Tunda babu rubutu ai akwai bank statement ko? Ba wani magana bank statement ni ban yadda ba. Idan ma za ku biya ni ba wanda zai taba mun kuɗi. Wallahi ni ma ba a kuɗi na ba wanda zai taba mun kuɗi. Miliyan 50? To shikenan. Abin da nake so in gaya muku shine ni na san akwai bashi tsakanina da mahaifinku. Kuma ku sani ba zan iya yafa wannan bashin ba. Tunda ku har Allah ya sa ya tara muku abin da ku ba za ku iya biya mishi bashi ba. To babu damuwa. Ka kwanta da hankalinka, Allah ya da kuɗi kamar an biya an gama ne. To wannan dai shine abin da ya kamata, domin babu wani abu da za ku yi mishi yanzu a rayuwa wanda ya wuce ku biya mishi bashi. To ku saurare ni ku ji. Kuɗin nan da ya magana akai kamar an biya an gama ne. Babu wani yaro ko wata yarinya a gidan nan mai tsaurin ido da suka isa su ce ba za a biya wannan kuɗin. Wallahi ni in danni ne ku babu takarda za ku iya biya wa mahaifinku bashin da ya mutu ya bari, domin mamaci ana kuntata masa a cikin kabari da bashin da ake binsa. Akwai wani hadisi na annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa wanda yi shahada ya je yaƙi aka kashe shi domin ɗaukaka kalmar la ilaha illallah, da zai mutu ana binsa bashi ba zai shiga aljanna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki cewa wanda ije yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah aka kashe shi ya je lahira ana bin sa bashi ba zai shiga aljanna ba. Shahidi wanda aka kashe a wajen yaƙi, annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa babu mutumin da zai shiga cikin aljanna ya nemi fito ko a ce in zai fito isa ki fitowa banda shahidi wanda aka kashe a wajen kalmar ɗaukar kalmar la ilaha illallah. Amma ya sake faɗa na uku ya ce da zai mutu ana bin sa bashi ba zai shiga aljanna. A wani hadisi wanda hadisin ittifaqin ruwaya ta alaihi, an kawo wani sahabi wanda ya zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana bin sa bashi dinari 2, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai masa sallah. Sai da Abu Qatada ta ya dauki alƙawarin zai biya bashi, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ya yi masa sallah. Sahabi fa wanda ya zauna da annabi sallallahu alaihi wasallam, da gari ya waye Abu Qatada ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya biya masa bashin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sai yanzu fatar jikinsa ta yi sanyi. Allah ya ji kanka Alhaji, wallahi ka fi karfin haka a wajen mu. Abu uku wanda ya mutu bashi da su zai shiga aljanna: bashi da girman kai, ba zalunci, ba bashi. Yanzu wannan kadai bai shi ko azi ba, ko ban karanta hadisi da ayar alkur'ani ba, ai ya cancanta a ce kun yi rige-rige wajen biya wa mahaifinku bashin da ya mutu annabinsa, domin tun da ya haife ku shine ya ɗauki ɗawainiyar ku. Duk cikinku babu wanda ya taɓa taimakonsa da kuka, shi ya ɗauki nauyin iliminku kuma ya tara muku dukiya da guminsa. Yanzu ashe ba za ku iya ɗaukar wannan dukiyar da ya mutu ya bar muku ku biya masa bashin da za a yi masa azaba a kansa ba. Malam, wannan shine dalilin da yasa nace da barin kira ka, dan na lura cewa ni kadai ba zan iya tankwarar sa a biya bashin nan ba. Mai yiwu an ka zo kai nasiha za su saurare ka.
a ni fa ban ma ji me ya faɗa ba fa. Babu wani maganar tankwara a nan gudan. Ni sisi kada a taba a cikin kuɗi na kawai. Ni ma ba wanda zai taba min kuɗi ban yadda ba. Ɗaya muke da kai wallahi. Kuma da kuke maza kenan ku da kuke da kaso biyu. Barantana mu da muke kaso ɗaya haɓa malam. Ka tausaya mana mu marayu ne fa. Malam ni a ɗauka a cikin kaso na a biya masa bashin nan. Ni ma idan na tabe isa ba a haɗa da nawa. Kawai shi kenan ma sauke mana nauyi. Ke zai ma kai. Ba gaya miki ba ƙaramin kuɗi ba bai bari ba. Kuɗi ne masu mugun yawa. Kuma figos ɗin suna nan a kaina a lissafa suke. Kada ma zata wai ban san adadin kuɗin ba. Kai tashin hankali ka ce tsoho ya bar kaya ba ƙarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ubangiji ka azurta mu da ƴaƴa nagari. Dukkan mu nan ƴaƴa nagari ne dan babu wanda aka haifa a dokar daji. Kai da Allah zaki shiru ne wallahi sai in sharara miki ma. Dole a bari wani albarkacin da yake cikin baki da duk abin da yake da sai na fahimta. Wai hakuri. Abin da na sani na faɗa. Kuma wallahi dukkanin abin da ya fito daga bakina gaskiya ce babu ƙarya a ciki. Amma ku yi tunani. Ke kuma Allah ya saka miki alheri da ke da irki. Tabbas Alhaji zai yi alfahari da ku ranar lahira. Mu kuma ya tsine mana ba? Mana. Alhaji idan mun je lahira ya ce ma bai san mu ba. Kai malam, ni fa nan da ka gani ba wanda ya fi ni can wahala a gurin Alhaji saboda ko ita uwar Kabirin da ta haife shi bata sha wahala kamar ni ba tunda bata daɗe da shi ba. Ni nan ni na san daɗinsa ni na san wahalarsa. Sarki Umma, ka sha ka kika wahala? Haka na wahala mana. Allah sarki Umma. Sannu. To. Wannan shine death certificate din Haidar Ciroma wanda ya rasu da misalin kamar karfe 11:30 na safe bayan minti 30 da aka kawo su wannan asibiti. To ina na shi baban namu yake? Ba mu da death certificate din shi saboda ba a kawo shi asibitin nan da rai ba. Ina ga at a spot ya rasu ko kuma a hanya. But I'm sure he was already dead lokacin da aka kawo su wannan asibitin domin ni na karɓe su da kaina. To alhamdulillah. Ina fata da yanzu ku zama shi da ku. Ka bar kuɗi da tijo. Babu shakka ka bar mana dukiya mai tarin yawa. Allah ya saka da alkhairi. Nadia. Wani magana fa da Allah. Ni na taba ganin inda aka ba gawa gado? Ni wannan magana fa hankali na fa bai dauka ba. Kawai a raba kayan nan. To in ba kudin za a dauka a je a saka a cikin kabarin nasa ba ya ake so a yi. Wake me haka da Allah? Haidar ne fa. Haidar din. Ki dallace min baki. Haidar din na farko ne in kika ƙara magana yana fasa miki baki. Wallahi ka fasa. Wannan magana dai kawai a san abin yi shine magana. Kowa ya ja nasa. Abin da yake mun takeici wai wannan yan ƙananan yaran nan ma wai su ma wai daidai da arabu. Yaro ba yare ne da shi ba. Kai Kabir ni fa ba dan kai ba. Wallahi sai fadda kana da sha'anin rabon kadan. Malam kai haƙuri. Wannan al'amarin haka muke fama da shi tun mahaifin mai na kuma sai da ya faɗa ya ce wata tsiyar ma ba za a yi ta ba sai bayan ya rasu gashi nan kuma muna gani. Gida ne kowa bakinsa da kai. Jira kawai yake yi zance. To ayi abu a buɗe mana a to shine magana. In har ba a raba gadon nan ba za a samu kwanciyar hankali ba. Malam ka taimaka mana kai haƙuri a raba gadon nan. Haidar dai Allah ji kansa. Ku din nan ku ne masu cin dukiyarsa. Duke da kuke ta hayaniya a kanta. Babu wani mai cin dukiyar Haidar ya ci gadansa in ba ku din nan ba. Allahu akbar. Allahu akbar. Ala Haidar yaran kirki wallahi. Ai ban san haka abin yake ba malam. Allah sarki yaran kirki. Ashe ma mu muke da gadansa mu ya bar wa kasansa. Mutuwa ƙuruciya. Ayyo. Hai. Malam, ni maganar gadon nan na yafi a baiwa mahaifiyarsa. Ai dole ne a raba a baka kamar yadda shari'a ta tanada.
sai dai idan an raba an baka naka gadan to sai ka yi yadda kake so kai da shi. Kaga ka bani ni ina so. Ku kowa da kowa ya odar abin da yake so ya ci ko ya sha. Komai ba komai lokacin ne. Gaskiya ne yannan. Alo? Jima na Dillali, idan za ka sai da gurin nan ka siyar. Yawa. Abin da nake so ka gane mallakina ne, ni ba zan iya wahala ina jira wai sai shekara a bani kudin haya ba zan yi tsara. Kai nan faɗan hau ne neman tura mu zo yake. Idan za ka siyar ka ɗauki ka san ka ɗauka, in ba ka siyar ba in nemi wani dillalin kawai ka gane? Ka gana tunanin dukiyar mu za ta ƙare? To har abada ba mu ba talauci irin jinin Alhaji Ciroma. Har abadan abadi. Wannan ne ba talauci. Alhaji Ciroma ya tara. Dalla ji a sirri Allah muka shirman banza shirman wabi dalla. Wai cire ya ce kuɗin ka zai ƙare? Ba ka yi ba talauci, talauci ya nan ka yi nan. Ya a karɓi. Yanka 'yan ina ne kuma a ina kake aiki? Iyayena 'yan Katsina ne. Hajiya ba na gaya miki ba ɗan kasuwa ne. Ya duka yake saidawa a Abuja kuma manyan mutane yake saidawa. Auto, wato manyan masu kuɗi kake bi ofis da gidajensu kenan kana tallata musu yadukan ko? Hajiya, ai ba yadi kaɗai ba, har da agogo da takalma nake kai musu kuma masu tsada. Kuma wallahi. Fis gida. Kin ga kenan shi har yanzu bai zama babba ba. Sai ya je ya roƙe su sun siya sun bashi kuɗin sannan ya je ya saro wasu. Hajiya masu tsada fa yake saidawa. Ki da Allah gafara. Wannan yaron ba sa'an ki bane. Wallahi sam kin fi karfin shi a magana aure. Ke fa babbar yarinya ce yanzu. Idan zai kawo miki a tamfa ki siya ya kawo miki. Amma babu magana aure a tsakaninku. Saboda ko su waɗanda yake kawai ya diddukan suna sayi wallahi kin fi su kuɗi. Haba, kin ga babban gora fa sai magogin karfi. Ke fa yanzu in ba minista ba, sai sanata, sai dai gwamnoni. Don ko dan majalisar jiha wallahi ba tsara auren ki bane. Na tarayya ma sai dai ayi maneji ko wani hamshakin dan kasuwa kamar shi mai kamfanin yaduddukan da Yusuf din yake sarowa. Hajiya gaskiya ni kina kai ni inda Allah bai kai ni ba. To ba sai ki ta zama haka ba tunda ki har yanzu biki san kewa ce ba. Yarinya kwantar da hankalinki kwanan nan za ki ga masu kuɗi sun faso hamshakai irin wanda ake so. Shi Yusuf din nan fa ko fa saurayin Maimuna bai kai a kuɗi ba. Hajiya ma ko ni ban ma hango ba sai yanzu. Kuma ya idan ku ya fi hangen nesa. Ba ko da na ji Hajiya ta. Hajiya Maimuna, na san ba za ki kasa sanin former deputy senate president ba, Alhaji Abubakar Santaraki. Na san shi, ai sunan shi ba boyayye ba ne. Haka ne, mahaifina ne, ni ne babban ɗansa. Hajiya Umaru ne zo. Haba magaji, ka je ka ce ya shigo mana tunda yake zuwa ka taba tambaya ta? Gani ne ya kamata in tambaye ki Hajiya. Ka je ka ce ya shigo. Yawa
waye kuma Umar? Shi ne wanda zan aura, insha Allah nan ba da jimawa ba. Na ji daɗi ma da ya zo yanzu, kaga sai kaga gaskiya. Dan gidan wane ne shi? Babu wanda ya san mahaifinsa. Ni kawai na san shi, shi ne wani a gurina. Amma gaskiya baki iya zaɓe ba Maimuna. Ya kamata a ce tunda kika fito daga babban gida irin wannan, kin san cewar mahaifinki attajiri ne. Kamata yayi a ce duk wanda zaki aura ya kasance ɗan gida babba irin naku. Amma ki duba wannan fa, ki duba wannan abun. Ni zuciya nake kallo, ba kyalkyalin da ke cikinta ba. Babban mutum da hali da mutunci, ba gidan da ya fito ba. Na gode da ziyarar da ka kawo min. Allah ya bar zumunci. Ina maka addu'a. Allah ya zaba maka mafi alkhairi. Da kin san cewar ban isa aurenki ba, da baki ɓata min lokaci da har in zo in riski wannan ranar da ba zan taɓa manta da ita. Haba Umar, wallahi ban san shi ba. Tare fa na zo na ganku a cikin gidanku, ba fa a waje kofar gida ba. Wai ba shi izini kawai don in zo in gani? Wallahi ka san magaji mai gadi ne. Kuɗi kawai ake bashi yake buɗe musu ƙofa. Wallahi ban san shi ba. Yanzu ma na fito ne na... Dakata. Naji. Ki sani sai wani lokacin, amma ki saka a cikin zuciyarki cewar tabbas raina ya ɓaci, kuma wallahi ba zan manta da wannan bakar ranar a tare da ni. Haba Umar, wallahi da na san ranka zai ɓaci idan ka zo ka gan mu tare da shi, da ba zan fito na tsaya da shi ba. Don Allah ka yi haƙuri. Ke? Na rantsi da Allah tun da nake ban taɓa ganin shashashan mace irin ki wacce ba ta san darajar da Allah ya mata ba. Yanzu wannan matsiyaci ne za ki tsaya kina bashi haƙuri kina magiya? Kai, idan ka tafi kada ka sake dawowa cikin gidan nan. Ka ga yarinya kyakkyawa irin wannan da kwabbanta aljihu cike dam ka zo kana ja mata aji kai awa waye kai? Ke kika sake ba shi hakuri sai na sharara miki bari. Dawo! Kika sake ba na hakuri na rantsi da Allah sai na tumurmusa ki a nan. Ke wuce ki shiga gida. Za ki wuce ko dan ban hada kanki da kita. Idiot! Kai, wuce ka mamta da gudu. Au! Thank you. Barka dai. Ina gajiya. Ta bi lafiya. Yawwa. Ni ban san komai ba sai alkhairi. Ba na doguwar magana da mutum har sai na cika masa hannu da kuɗi. Gashi ma na ga zahiri na kasa danƙe su. Na zo gurin Nadiya ne mai gadi. Nadiya? Kuma har in kai nasarar fito min da ita, waɗannan abubuwa da na baka zan riɓanya maka su har sau 3.
bukatar ka kenan Nadiya? To ka kwantar da hankalinka kuma ka rufe idanka kafin ka bude na kawo maka Nadiya. Dan ni nan da ka ganni nan ko aljan bai kai ni sauri ba, bai kai ni biyan bukata ba. Ai ko aljan bai kai kuɗi sauri ba. Kware kuwa an gama tun da ka haɗa ni da maganin jarabar duniya naira maganin tsiya. Ku sauke manhajar kallo a Play Store domin ku sha kallo. Sunana Umar M. Sharif. Ina gabatar muku da manhaja mai suna kallo inda za ku sha kallon fina-finan Hausa a duk inda kuke a faɗin duniya. Kar ku sake a baku labari, ku sha kallo lafiya. Ina da burin na ilimi mai zurfi, ina da burin zama 'yar jarida. Allah ya ga burina a duniya shine yarinyar nan kulwa ta sami ilimi mai zurfi. Ban nuna ma abin da muka yi a makaranta yau? A'a, ki bari ai za mu zauna in na shigo cikin gida. Duka abokanai na sun yi aure da na miki magana sai ki ce karatu ko sauraro na ba ki yi. Kullum idan aka aike ni gidan sai ya dinga mun wani irin kallo. Gwara ai mata aure kawai. In kuma shi yake bukata aurenta ba sai a hada su ba? Kulwa za ta yi karatu. Ta yi mana gaskiya? Ta so ta ciye kisan ta fama. Sai dai ni in An kai haike wayar aiki kana ji ta faɗa yace da ka dafa mata shayi ya zo ya larime ta. Nan fa ba a can kike ba fa. Nan a gidanku kike na ƙauye. Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A haka kuke so in goyi baya a ci gaba da keta haddan mata? Baban aka duba abin da ya samu kululu ba laifin ta bane. Ba za mu yadda ka auri lalatacce yarinya ba. Na ga ƴan matan da aka yi faɗin nan tuni suka bar garin nan. Duniya ta ishe ni ba ta mako burge ni kan abin da ya same ni gara ma mutuwa ne. Kin ji abin da na gaya miki. Ki tattara ina ki bar garin nan kar ki ƙara dawowa. Hajiya. Idan kika sake kika dawo kuma waye abin da ya faru da ki. Yamma. Ke kika dawo. Tun lokacin da wannan yarinya ta sa kafarta a gidansu take kokarin sai ta shiga ta fita ta raba shi da iyayensa. Lallai laifin da ake tuhumar wannan yaron ya aikata shi. Ina cikin tsaka mai wuya, amma na san Allah zai kawo min mafita. Garin ya kuka bari har ciwon ne ya ci jikinta haka? Hanya Allah ta fita caliyawa. Ni dai addu'a ta Allah ya baki lafiya. Dan Allah ku bani na mutu. Ko na huta da bakin cikin duniyar nan. Waye? Kullum mutum ya dawo gida sai ki daga tambayar waye kaniyar kici. Waje kika gina min gida. Zo mu shiga. Ni gaskiya ba zan iya shiga ɗakin ka ba. Ke zo mu shiga ɗaki na ce da Allah. Ya za a yi a dogara da wanda yake shan giya gurin ceton rayukan mutane? Idan kin ga ba za ki iya ba akwai likitoci da yawa wanda za su iya yin aikin. Kin gane ai? Tun daga ran da kuka yi aure kai da matarka bata taɓa fashin clothing ba. Wace irin soyayya ko gani tsakanin yaran nan har kuka ce wai sun fahimci junansu. Mu muka ga soyayyar gaskiya. To me yasa kuma yanzu ta zo ta ce ba ta son shi? Ita za a tambaya. Gaskiya ba na so. In Allah ya da abin da kika ke ma za ki. Rufe mutane bai. Zancen banza zancen wani. Shi ya ƙara birkita min rayuwata. Kwarai da gaske ba laifi bane ba mun gode da abin da kika yi. Daga ɗaurin aure sai ka ce baka zumuɗi? Zaka je ka siyo giya ne ko? Na tada don maka. Ka amma gaskiya kin burge ni. Wace ce ke? Ai hadar mijina ne. Mama za ta wuce ke zo.
ashe kin kusa ki tafi gidan ku kenan, na kusa sake ni. Amra ba zan iya zama da yayanki ba. Wallahi ba zan iya ba, ni gidan mu zan tafi. Wai ke halacce? Me yasa ba za ki ta hanya ta ba? Shekarunka nawa? Ni zaki wannan tambayar ta rainin hankali? Ina neman hankalin dan ban gan shi ba balantana a raini. Tabbijan. Allah wadar rashin zuciya irin taki na dira. Me kike nufi? Kina son shi baya son ki. Kai ki shiga hankali. Kin ce kika waye. Yanzu mu a matsayin mu na iyayenka duk zaɓin da muke maka a baya. Da Allah ku ta kuma mu office na kun ji. Ba na son naci. To shikenan. Ki hakuri. Ai idan kika na tura wannan sako sai dai sakon mutuwa wallahi. Mata da yawa da kike tunani sun fi ki komai. Da Allah. Ina da cikin sati 5. Cikin wa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin wulakanta ni da mahaifiyata. Ba zan taɓa yafe miki. Wallahi kaga kashe mun mahaifiyata, wallahi aiki asibiti bai dace da kai. Ɗanki ba zai wuce wata 6 a duniya. Wata 6 kullum ya rage. Hajiya, wata 6 fa ba kwana ɗaya bane. Ya aure ni bayan wata 6 ya sake ni kai ka aure ni sai ka ce mu ba musulmai ba. Ya awal zai mutu nan da wata 6. Ransa a hannu da yake? A'a, likitoci ne suka tabbatar da haka. Kai da bakinka kake cewa ka sallama wa wani. Zainab! A brother, they say, is a gift to the heart and a friend to the spirit. One is cool, calm and collected. The other one is the jovial, extrovert and playful type. Meshada Global Resources Limited. Zaki ce kowace ce aura. Zainabu Abu. Zan so ganka cikin wannan matsakaicin halin da kake faɗa. Zainab. Can ka je kai rayuwa, ka bar mu mu yi rayuwar mu. To ni dan Allah ki haƙuri. Kin ɗauko hanyar da zaki rasa ni gaba ki. So kake in taka dokar Ubangiji? To ni soyayya ta ba makauniya bace da za ta kai ni ga halaka. Zainabu Abu. Ni Zainabu Abu nake so cikar burina, bayan ke bani da kowa cikin kalbina. Kyauta wacce za na fi so a ce mini kaka, tafiya garin da ni na fi so, aure ɗakin ka, zance zamin ne so, amin maganar ka, bacin rai abin da ba na so, in ji an kushe ka. A gona ka wuce kowa, kai baka da tamka, na zama kamata kai kama ce babban burina. They have always believed in a cordial relationship between themselves. But there was a twist when they had to share a common factor. What is it? Find out in Zainabu Abu. Ba na son rabuwa da shi, ba shi da wani buri illa ya ganni a cikin farin ciki umma. Karfa ta gama ta kaba ta juya min baya. So kake ya mutu ka auri matarsa? Wannan wani abu ne wanda babu makawa sai ya Babu wani mahalukin da ya isa ya san ranar mutuwar wani. Ina so ki kashe aurenki. To tabbas ba zan aure ka ba. Mugu. A movie produced by the king of Kannywood box office, Abubakar Bashir Nishanda, written by Yakubu M. Kumo, and directed by Ali Nuhu. Habib, lafiya koya. Ina so tabbatar maka da cewa yadda ka sadaukan min da budurwa kana aura, ni kuma zan iya sadaukan maka da raina. Inna lillahi. Ga bindigan nan. Ka cika burinka. Zainabu Abu, find out